Assalamu alaikum ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani a gurguje zan koya muku yadda za a yi amfani da wayar salular Android domin haɗa katun bidiyo. Kamar yadda kuke gani da zaran ka buɗe data za ka shiga wato ainihin Google Play Store da yake cikin wayanka kamar yadda kake gani yanzu haka. Idan ka shiga cikin Google Play Store ya buɗe maka za ka yi searching Plotagon Story. Idan ya buɗe maka kamar yadda kuke gani gashi na danna kan Plotagon, za ka zo ka yi installing ɗin shi. Yana buƙatan data matuƙa, zai tambaye ka wifi ne ko kuma data ne now download, sai ka selecting now download ka danna OK. Kamar yadda kuke gani na danna, zai buɗe maka sai ya fara downloading kenan. Za ku jira shi ya downloading kuma yana buƙatan data matuƙa, data kusan data 200 da MB 211. Kamar yadda kuke gani za ka jira shi ya yi downloading. Da zaran ya gama downloading kuma zai buɗe mana ya shigar da mu ainihin inda za mu fara haɗa wato ainihin katun bidiyo a cikin salular mu ta Android. Yanzu za mu jira shi ya gama downloading sai mu fara yin darasi game da yadda za a haɗa katun bidiyo. Kada ku manta sunan application ɗin Plotagon Story. Ga masu Android za ku shiga Google Play Store, ga masu iPhone kuma za su shiga Apple Store sai ku downloading. Duka sunan shi, ko a iPhone ko a Android duka sunan shi Plotagon Story. To alhamdulillah ya gama downloading yanzu haka, ya fara wato ainihin installing. Kamar yadda kuke gani yana kan installing kenan. Da ku jira shi ya yi installing ba tare da an katse ba har sai ya gama installing ɗin shi. Idan ya installing zai hau kan waya. Ya gama installation sai ku danna open. Da shigar da kai yadda application ɗin yake, zai fara nuna maka abubuwa kamar haka irin su downloading files ko preparation. Yadda zai buɗe maka saboda yana da nauyi matuƙar gaske. Za ka jira shi sai ya yi wasu ɗan abubuwa kamar haka, amma first time ne kawai. Idan za ka shiga next time ba zai nuna maka haka ba. Wannan first time use kenan, wato amfani da shi karo na farko. Ya fara preparing Plotagon Story kenan. Zai yi preparing kuma sai ya ba mu daman shiga ciki domin mu fara koya muku yadda za a yi wato ainihin shi haɗa katun bidiyo ɗin. Ya gama kamar yadda kuke gani gashi ya kawo mu cikin application ɗin. Za mu kuma fara darasi amma sai mun haɗu a kaset na gaba. Mai sauraro kada ka manta ka danna mana subscribe kuma ka biyo mu cikin shirinmu na gaba.